Khadija ta gimbiyar mata zan so ki zama uwar yata domin na yaba da halin ki kyakkyawa ke ce muradina. Kyakkyawa ke ce muradina. Ba ke ba zan yi aure ba dan Allah zan so ki dando. Saki a zuci ya yi mun kamu ya kulle ni kamar ina kuba na ji kuma ba ni ganewa in ban ji sautin muryar kyau ba. Allah ne ya haɗa mu ba shakka shi yasa nake ta ƙaunar ka shi yasa nake ta ƙaunar ka. San kyare yakan kama sumbatu nake ina bacci kibiyar ta so ta ƙaunar ki ta soke ni har mana zauce. Dan Allah ki zo ki cece ni in baki ne fa zan kauce. Aboki na manne da dan alisan Khadija yayi mun rauni. Yamsho dai fada wa sarkin ka Allah sarki shi da zai baka. Ina sani Khadija na san ka sai ka rike ta karta yau kuka. Kima dai Khadija dan ji ne alƙawari ku rike tsakanin ku. Yargata Khadija mai tsafta ga ilimi ga kula da addini. Aurenki shi ne cikar buri samunki a gare ni dace ne. Kyakkyawa Khadija yar baiwa duba kalamai na ƙauna ne. Yarda da ni ki dan amince mu in zamto an gwanki kin gane. Zan nuna miki so da ƙauna ne amshi mu kullum zuci na baki.